sha'awa da ban mamaki da ban haushi da abin tausayi da abin dariya shine labarin wannan matar da mijinta ya turo mata email daga cikin kabarinsa. Me ya faru? Wani bawan Allah ne ya yi tafiya wata ƙasa, yana tare da matarsa sai ce zai yi tafiya wata ƙasa, aka turo masa ticket da visa sai tafiya. Wannan yana gaya muku ya kai shekara 20, in kun tuna 20 years back babu WhatsApp, babu Facebook, sai wannan kwamfuta ma in ka zo guri babu data, sai wifi babu shi ma muna aiki da LAN cable, ana aiki da LAN cable ne, saboda haka in za ka yi browsing sai ka tafi cafe a gurin da suka suke da router su suke da kaza. To in ka je hotel da ministries za ka samu wata hotel da ministries suna da computer an yi connected ɗinta to internet, amma ban da wireless 25 years back babu. To wannan bawan Allah yana isa wannan kasar, bayan ya isa sai ya je kama hotel. A ɗakin da ya kama hotel ɗin akwai computer har ma da yanar gizo. A can lokacin kenan akwai yanar gizo, ma'ana internet. Sai ya ce alhamdulillah, yanzu mutum yana godiya ga Allah, faduwa ta zo daidai da zama. An kawai sai na aika wa uwar gidana email, yanzu ya sauka hotel ko? Dama matafi yana tafiya mai damuwarsa iyalansa su ji isanka lafiya, ko da network daga baya ya dauke kwana 2-3 ba a sake magana ba damuwa. Matafi farkon abin da za ka yi kana isa gurin tafiya ka sanar da iyalanka ka iso lafiya. Iyalai kuma mijinku na tafiya ko matarka na tafiya ko masoyanka na tafiya, ka yi ta bibiyan su har ka ji isansu. To yana isa sai ya samu kwamfuta, ya ga matarsa tana da email a gida. Ka san da email din man kana da shi har abin sha'awa ne, Yahoo ne ko Hotmail, lokacin ba a san Gmail ba. Dama daga Yahoo sai Hotmail su ne ake ta yi. Amma kash, kuna ji na? Amma kash, wannan mutumin garin sauri, yana sauri zai tafin email address ɗinta ya tura mata, bai ankara ba kawai sai tura saƙon nan zuwa wani adireshi daban, ya tura a wani email daban. Ashe email ɗin da ya tura, email ɗin wata mace ce da mijinta ya rasu a wannan ranan. Kun gane da abu yake ya fara fitowa ko? A ranar da ya tura email ɗin, ashe sai tura email ɗin wata mata wanda a ranar ita kuma mijinta ya rasu. Dawowar take da wuya daga bikin binne mijin nata. Ta dawo kenan daga bikin binne mijinta. Sai ta gurfana a gaban intanet don ta duba sakonnin email ɗin da take da su, da yake da dama ko waɗanda take tsammanin za a tutturo mata saboda ta'aziyya ko? Sai ta ɗauko kwamfutanta, bari ta buɗe email, ina wanda suka aiko mata ta'aziyya, ina wanda waya ba a same ta ba, bari a turo ta email. Tana karanta saƙon farko ke da wuya, sai ta yanke jiki ta faɗi. Wannan matar tana karanta layin farko, saƙo na farko da ke sama, ashe na wancan mijin waccar matar ne da ya tafiya. Kai kawai ta yanke jiki ta faɗi. Kafin ka ce menene har ta suma. Sai ɗanta yaro ya sharo da gudu cikin ɗakin, ya ga babarsa ga ta nan warwas ta suma. Yana da kai sai ya ga kwamfuta a kunne, ga wani saƙon mail nan a buɗe. Ya saƙon mail ɗin yake kamar haka, uwarsa dai ga ta nan ta sumammiya, ga mail kuma a gabanta, zai karanta mail ɗin da yake gabanta. Domin mutum ka zo da maka ga mutum ya suma wani abu sai ka duba menene a gefensa, wani mummunan maciji ne ya sadata, wani me a gefe, sai ga yanzu ga kwamfuta. Sai dauki kwamfuta, sai ya ga saƙo kamar haka: mata ta rabin raina, ƙaunarki bata yanke min ba, I miss you, na iso na kuma san lalle, wannan turanci ne ake abin nan ɗinsa, na iso kuma na san lalle za ki yi mamakin samun wani saƙo daga gare ni. Kuna ji? Wannan fa saƙon wancan mijin ne, mijin waccar matar ne rayayye, amma aka yi kuskure aka tura shi akawun ɗin matar da mijinta ya rasu.
bari saki karanta. Mata ta rabin raina, kaunar ki bata yanke min ba, I miss you. Na iso na kuma san lalle zaki mamakin samun wani sako daga gare ni, wato har kwamfutoci ne da su anan. Kuma amma ba mu damar cewa za mu iya aika wa masoyanmu email da kuma duba jaridu a yanar gizo. Kun ji sako na ɗaya? Ban daɗe da isowa ba, amma har na samu ɗaki. Yanzu duk yanzu duk ƙoƙarin da nake naga komai ya kammala don ki samu isowa gobe ko jibi. Don ki samu isowa gobe ko jibi, domin idan kin iso zan fi jin daɗin zama a nan. To, haka wannan mata da take zaton wannan sako ya zo ne daga mijinta masoyinta, wanda kullum suke kwana suke tashi tare, amma da zazzaci wannan wasiƙa daga gare shi ne, kun ga abin da ya faru da ita. Tambaya, wannan iya tarihin kenan. Email daga kabari. Miji ya turo matarsa email da kabari, yana inviting ɗinta, zai turo mata ticket ita ma gobe ta tafi. Don Allah, in akwai soyayya ta gaskiya a zuciya, ku duba soyayyar mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatima, Allah ya kara mata yadda, da annabi ya nuna mata ya kusan rasuwa, la ilaha illallah, annabi ya nuna mata zai rasu, kuka ta hankalinta ya tashi, sai annabi ce ke, ai bayan na rasu ke ce wacce kuma zaki biyo ni, sai ta fashe da dariya. Masoyi ka ba so ki bi masoyinsa ba, a haɗu tare. Akwai matar da na sani wallahi mijinta ya rasu, ta ji hadisin da aka ce mace za ta auri mijinta na ƙarshe ne, in ba zaura ce ta auri ɗaya, ta auri biyu, ta auri na uku, to in na uku ta mutu a kansa, ɗan aljanna ita ma ɗan aljanna, za su shiga aljanna tare. Wallahi matar na santa, har yau tana zaune ta ce ba za ta yi aure ba, dan tana tsammani tana yi wa mijinta na ƙarshe fata ɗan aljanna ne, mutumin kirki ne, tana so su haɗu da shi aljanna. Wallahi tana zaune har yanzu. Amin. To tambaya nan, ashe masoyinki ko masoyinka idan ya gayyace ka lahira, baka amsa gayyatar ba don ƙauna? Lalle wata daga cikin matan annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi, lalle wata daga cikin matan annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi farin ciki, kamar da na faɗa, Fatima, Allah ya kara mata yadda, lokacin da annabi ya rasu, abin nan, annabi da ya gaya mata ita ce cikin matansa da za ta fara bin annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ce za ta fara haɗuwa da annabi sallallahu alaihi wasallam, ta samu farin ciki da nitsuwa da annashuwa. Na so na fitar mana da wasu darussa mu yi relating ɗinsu da lahira, amma Malam yana tuna min lokaci, saura minti ɗaya. Almuhim a takaice, karka yadda ka yi zama da mutum, zama da ba na tsakani da Ubangiji ba, ai zama na gaskiya. Abin da ake faɗa din nan, ai ni zan iya bada kaina don ki, ai ko za a iya kuma da gaske. Allah Ubangiji ya mana tawfiki. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.